gaskiya ne mai gida na gaji da wannan zama. Wahala can nan din ma da muka zo bata sake zani ba. To ina amfanin baɗi bare. Idan ma mutuwa muka yi a gida, ai a cikin danginmu, a cikin gatanmu, a ɗauki gawo mu cikin mutunci, cikin daraja. Amma ni gaskiya ina. Kin ga tabawa? Wallahi ki kiyaye. Ya zan fito daga cikin masifa da bala'i sannan ki sake cewa mu ɗauki jiki mu koma. Na zauna ba aikin fari babu na baki sannan ki ce mu tashi mu koma wannan gari me za mu je mu. Fansho na kin sani sama da shekara kusan 10 ba fansho na ba garatuci na wahala ta samu gudu cirani kuma ki sake cewa wai mu tashi mu koma. Me zan je ke bai? To me bambancin can din da nan? Ba gwara can din ba ma mutum yana cikin danginsa. Ni tawa gawar ina mutum gulaye su ci. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Husna. Su ne waɗannan? Su ne. Alhamdulillah. Husna, kice kun biyo mu. Sarki ya gudana. Allah sarki ya gudana. Tun da yanzu Allah ya sa mun same su, kin ga ba mu yi yawon banza ba. So don haka yanzu ba wani zama ku tashi mu tafi. Yawwa. Yanzu abin da dama nake ta fama da babanku kenan. Ya ki ya gane. Can wahala ta koro mu, nan ma bata canza zani ba. Shi ne fa nake ta fama da shi ya tashi mu tafi. Ya ki ya tafi, ya ce shi ba inda zai je. Gwara ya zauna wahala ta karma anan, ni ko ba za ta karna anan ba, gwaran koma Kebbi. Baba, to ai Kebbin da ba irin ta yanzu ba ce. Ai baba yanzu cikin Kebbi yanzu an yi kan yi kaca-kaca sai wanda mutum ya zaɓa ba kamar da bane. Kai ni za ku zancen banza zancen wofi tun kafin a haife ku na san Kebbi birninta da ƙauyenta ba abin da ban sani ba shine za ku zo ku min wayo don ku tafi da ni ba inda za ni. To ai Kebbin da ba irin ta yanzu ba ce. Mai girma gwamna na yanzu Alhaji Abubakar Atiku Bagudu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba shi jagorancin harkokin noma, kuma baba arziki ya yarwanta abin nan Kebbi. Sannan baba ya yi ƙoƙari ya biya fenco fa da gratuity. Don haka muka yi ƙoƙari muka zo domin mu same ka, kai ma ka zo ka sa hannu a karɓo naka miliyoyin. Shi sa ka ga mun taso mun zo nan. Bugu da ƙari kuma baba, sakataren kuɗi na yanzu Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mali mutum ne adali mai kirki mai tausayin talakawa. Kana saka hannu ya tabbatar da cewa wannan kuɗi naka ne, babu yanzu nan zaka ji damas kuɗi sun shigo hannun kai. Wai Alhaji Abubakar Umar Dutsen Marin da na sani? Baba bayan kasancewarsa sakataren kuɗi ya zama saddaunan Bagudo kuma santirakin koko. Allah na gode maka. Mun gode maka ya Ubangiji da ka ba wannan yaro adali wannan jagoranci. Shikenan bana haji da umara ta tabbata in Allah ya yarda. Yanzu abin da za a yi ku tashi mu tafi. To ai baba baka ambaci gida da motoci ba fa. A'a ni ba inda zan je. Ni ina nan da ba ina ta fama da kai mu tafi bakaki, to ni ina nan yanzu ba inda zan je. To an shi ke. Ai da na ce ba inda zan je. Da ba ina ta fama da kai ka tashi mu tafi ka tashi. Ai hakuri ai ta kare. Ai hakuri ta kare. Sako ne daga alhajin makarantar Dutsen Mari, Sardaunan Bakudo. Santuraki